Labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanunsu, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta taimaka wa Najeriya da kuɗin siyan abinci yayin da ƙungiyar ƙwadago ta kira zanga-zanga kan tsadar rayuwa a Najeriya. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda 254 cikin mako guda. A labarin ƙetare kuwa, hukumomi a Chadi sun saka dokar ta ɓaci a kan batun abinci. Idan muka leƙa kasuwar cinikayyar 'yan ƙwallo a fagen wasanni kuwa, Chelsea na son Tony yayin da PSG ke nazari kan Martinez da Osimhen. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Sunana Suleiman Hassan. Najeriya da wasu ƙasashe za su amfana da tallafin dala miliyan 50 da hukumar abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya wato WFP wadda gwamnatin Japan ta ɗauki nauyi. Cikin wata sanarwa da hukumar WFP ɗin ta fitar, ta ce ƙasashe 20 ne za su amfana da tallafin, mafi yawancinsu daga nahiyar Afirka da Asiya da kuma yankin gabas ta tsakiya. WFP ta ce kuɗin za su taimaka wa ƙasashen da ke cikin matsin tattalin arziki da waɗanda rikice-rikice da matsalar sauyin yanayi ta yi wa illa. Wasu daga cikin ƙasashen da za su amfana da wannan tallafi sun haɗa da Afghanistan, Burkina Faso, Kamaru, Congo, Djibouti, Haiti, Jordan, Liberia, Mali, Myanmar, Niger, Nigeria, Palestinu, Rwanda, Somalia, Sudan ta Kudu, Sudan, Uganda, Ukraine da kuma Yemen. Hukumar ta WFP ta ce ta yi maraba da matakin ƙasar Japan na bayar da wannan tallafi, musamman a irin lokacin da irin wannan lokaci da ake samun ƙarancin tallafin. WFP ta ƙara da cewa tallafin zai taimaka wa al'ummomin waɗannan ƙasashe da yaƙi da matsalar ɗumamar yanayi da matsin tattalin arziki suka ɗaiɗaita. Japan dai ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe da ke yawan baiwa hukumar WFP tallafi. Hukumar ta ce za a yi amfani da dala miliyan 13.5 na tallafin wajen tallafawa mutane da ke cikin tsananin buƙatar abinci mai gina jiki a Afghanistan. Haka kuma za a yi amfani da dala miliyan 11 wajen sayan abinci da sauran abubuwan buƙatun rayuwa domin tallafawa al'ummar Falasɗinawa da yaƙi ya ɗaiɗaita. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya wato NLC ta ayyana gudanar da gagarumar zanga-zangar kwanaki biyu a ranakun 27 da 28 ga watan Fabrairu nan na shekarar 2024. Shugaban kungiyar Comrade Joe Ajero ne ya bayyana haka a shalkwatar kungiyar lokacin wani taron gaggawa da kungiyar ta kira a ranar Juma'a. Ajero ya ce an ɗauki matakin zanga-zangar ne bayan karewar wa'adin kwanaki 14 da kungiyar ta baiwa gwamnatin tarayya akan tsadar rayuwa da ake fuskanta a ƙasar nan. Ƙungiyar dai ta baiwa gwamnati wa'adin ne domin ta bullo da wasu sauye-sauyen da za su magance matsalolin da 'yan ƙasa ke fuskanta sakamakon matsin rayuwa da suke fama da shi. Gwamnatin jihar Borno ta buƙaci al'ummar jihar su yi azumi a ranar Litinin 19 ga watan Fabrairu nan na shekarar 2024 domin neman sauƙin Ubangiji dangane da tsadar kayan abinci da fashewar abubuwa a wasu manyan titunan jihar. Gwamnan jihar Babagana Umar Zulum ne ya bayyana haka a wata hira da ya yi da kafar yada labarai ta jihar. Ya yi magana cikin tsananin takaici, amma yana da yaƙinin cewa za a iya magance matsalolin da ke addabar jihar.
ya kuma nuna damuwa matuƙa da halin matsin rayuwa da al'ummar jihar ke fuskanta, musamman tsadar kayan abinci. Gwamnan ya ci gaba da cewa gwamnatinsa wato a gwamnatance suna ɗaukar matakan da suka dace domin magance matsalar. Ya ce gwamnatinsa na mayar da hankali wajen inganta harkar noma a jihar da nufin haɓaka abinci da ake nomawa domin rage dogaro da abincin tallafi. Zulum ya ce gwamnatin jihar za ta zuba jari a harkokin dabarun noma domin tallafawa manoman jihar wajen inganta harkokinsu. Kotun kolin Najeriya ta kori ɗaukaka ƙarar da gwamnatin tarayya ta yi kan wanke tsohon ministan harkokin Neja Delta Gosde Orubebe da ta yi bayan tuhumarsa da bayyana kaddarar da ba su kenan ba. A shekarar 2015 ne dai aka gabatar da Orubebe a gaban kuliya saboda tuhumarsa ƙin bayyana kadarorinsa a takardar bayyana kadarorin ma'aikatan gwamnati da ya aike wa hukumar ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa lokacin yana minista tsakanin 2007 zuwa 2011. A doka dai laifin ya yi karo da sashi na 15 na dokar ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa ta 2004, sannan kuma abin hukuntawa ne a sashin doka na 23 ƙaramin sashi na 2 cikin baka na dokar. Sai dai Mr. Orubebe bai yadda da aikata wani laifi ba. To idan muka koma fannin tsaro kuwa, rundunar 'yan sandan birnin tarayyar Najeriya Abuja ta kama wani mutum da take zargi da zama kasurgumin mai garkuwa da mutane mai suna Sa'ida Abdulkadir. Kwamishinan 'yan sandan birnin CP Bennett Igwe ne ya tabbatar da kaman a lokacin da yake jawabi ga taron manema labarai a birnin a ranar Juma'a. Kaman na zuwa ne dai a yayin da ministan birnin tarayyar Nyesom Wike ya sanya ladan naira miliyan 20 ga duk wanda ya taimaka da bayanan da za su kai ga kama ɓata garin da suka addabi birnin. CP Igwe ya ce an kama mutumin ne bayan da 'yan sanda suka kai su mame sansanin masu garkuwa da ke kan iyakar Abuja da jihar Nasarawa a ranar Alhamis da daddare. Kwamishinan ya ce a lokacin da 'yan bindigar suka ga 'yan sanda sai suka buɗe musu wuta, inda aka yi musayar wuta kafin daga bisani 'yan sandan suka fatattake su. Sojojin Najeriya sun ce sun kashe 'yan ta'adda 254 tare da kama guda 264 a ayyukan da suka gudanar cikin mako ɗaya a faɗin ƙasar nan. Daraktan yaɗa labaran cibiyar tsaro ta Najeriya Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana haka a wata ganawa da manema labarai a ranar Juma'a. Shirye-shiryen da suke aiwatarwa na yaƙi da 'yan ta'adda masu tayar da ƙayar baya ya hana masu aikata miyagun laifuka cimma manufofinsu. Najeriya dai na fama da matsalolin tsaro a kowane ɓangare na ƙasar nan. Har yanzu kuma 'yan fashin daji na ci gaba da kisa da kuma sace mutane domin neman kuɗin fansa a jihohin Zamfara da wasu makwabtanta. To a labarin ƙetare kuwa, bari mu fara da nahiyar Afirka, inda hukumomi a Chadi suka bayyana dokar ta ɓaci a kan batun abinci a ƙasar. An yi wannan sanarwa ne a ranar Alhamis, matakin da hukumomin suka ce zai taimaka wa al'ummar Chadi su tantance lokaci na matsala da lokacin gaggawa. A cewar dokar za a samar da taimakon jin kai na gaggawa, kuma tuni aka kafa wani sashe da zai bibiyi tare da tantance yadda za a aiwatar da tsarin. Shugaban mulkin soji na Chadi Muhammad Idris Deby ya ce batun na iya jefa mutane cikin karancin abinci idan har ba a bayar da agaji ba. Ministoci ne dai za su aiwatar da dokar, ciki har da ministar kula da sha'anin dabbobi da ministan aikin gona da na albarkatun ruwa da ministan harkokin waje da kuma ministan tsare-tsare da na jin ƙai. Shugaban Amurka Joe Biden ya zargi Vladimir Putin da alhakin kashe madugun 'yan adawar Rasha Alexei Navalny a gidan yari.
Biden ya ce mutum ne mai basira da aƙida wadda kuma ya jajirce wajen ganin ya gina Rasha mai bin doka da kuma ƙa'ida. Sauran shugabannin ƙasashen yamma sun yi irin wannan zargi inda suka jinjinawa Mr. Navalny kan jajircewarsa tare da tsayawa tsayin daka wajen adawa da manufofin Putin. To a fagen wasanni kuwa bari mu leƙa kasuwar cinikayyar 'yan ƙwallon ƙafa inda ƙungiyar Chelsea ke son ɗan wasan gaba na Brentford da Ingila Ivan Toney mai shekara 27 da kuma na Brighton da Jamhuriyar Ireland Evan Ferguson mai shekaru 19 saboda ɗan wasan Napoli da Najeriya Victor Osimhen mai shekara 25 Paris Saint-Germain na son ɗaukarsa. Paris Saint-Germain dai na sa ido kan ɗan wasan gaba na Inter Milan da Argentina Lautaro Martinez mai shekara 26 da ɗan wasan gaba na AC Milan da Portugal Rafael Leao mai shekaru 24 da kuma Osimhen domin maye gurbin ɗan wasan na Faransa Kylian Mbappe mai shekara 25 da zai tafi a ƙarshen wannan kaka. PSG na kuma son cike gurbin wato gibin da Mbappe zai haifar inda kungiyar ke son ɗauko ɗan wasan tsakiya na Newcastle da Brazil Bruno Guimaraes mai shekaru 26 da kuma ɗan wasan tsakiya na Manchester City da Portugal Bernardo Silva mai shekaru 29. Liverpool na son ɗauko matashin ɗan wasan tsakiya na Leeds United da Ingila mai shekara 17 Archie Gray yayin da dole Leeds ta sayar da shi idan bata ci gaba da buga gasar Premier ba. To wannan rahoto na cinikayyar 'yan ƙwallo shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci. Daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kafin mu yi sallama kamar yadda muka saba tunatar da ku za a iya bibiyar ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity FM TV. A madadin kowa da kowa musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku Awal Ibrahim GSM da Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir, ni ne Suleiman Hassan da na tace na karanto muku labaran nake mana fatan alheri mu kasance lafiya. Labaran duniya, labaru da dumi-dumin su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity